abin da zan ce wai kenan wai kawai wai jiya fa kallo muka yin da ban Allah ne Allah kallo muke na ga maka fa tare muka share ki kallo wai za ka ce ma kai an ce ya zo gurin hayin kama ya sha shayi ya zo ni na sha shayi hadda indomi na kokarma kuma wai kallo ko ne na fito ko rayuwa ki kagoce in kane ba wallahi lokaci ke wallahi tallahi kuma ce sa kuma mutum zai rinda dinga wallahi mutuwa ta dace wallahi tallahi ai yanzu wannan ma in baka yi tsoron Allah irin wannan mutum fa ko kai ya haƙuri ba kuka za ka yi ba addu'a za ka yi masa kuka za ka yi ba addu'a za ka yi addu'a za ka yi ai dan nan garin bai da aboki sama da wani bai da aboki sama da wani duk inda za ka je jiya nan ma game da amadu jiya nan muna tafiya Allah sarki ko ga mai madaran su kuta muka siya kai ba irin wannan kai ba irin ai ba irin wannan magana ne ce ake bukata nan muka je yago muka siyo zoni so muka dinka sai ka ji wace ana wannan zama wai kana magana sannan muka je yago muka siyo ta ba yana irin wannan magana dan Allah kai to yau ma abinda muka ce za mu haɗa abinda za mu je